Akwai wata mata mai suna Amina tana zaune zaman aure da mijinta Alhaji Sani tsawon shekaru 10. Suna zaune lafiya da soyayya mai cike da kwanciyar hankali. Amma akwai abu ɗaya da ke ciwa Amina tuwo a ƙwarya, har yanzu Allah bai bata ɗa ba. A kowace rana Amina na ƙara damuwa da lamarin rashin haihuwa. A gefe guda Alhaji Sani mutumin kirki ne mai haƙuri da lamarin Ubangiji, sai dai a hankali matsin lamba daga danginsa ya fara ƙaruwa. Mahaifiyarsa da 'yan uwansa na ta matsa masa lalle sai ya ƙara aure domin samun zuriya. Wata rana bayan an gama cin abinci, Alhaji Sani ya kalli Amina da fuskar tausayi sannan ya ce, Amina, shekara 10 kenan muna tare, na san kin san irin son da nake miki, amma dole ne in fara tunanin yin aure don samun 'ya'ya. Amina ta zaro ido, jikinta na ƙyarma kamar an cije ta, ta ce, Alhaji, me kake nufi? Kana nufin zan samu kishiya kenan? Alhaji Sani ya ji da kai cikin ladabi. Amina ta fashe da kuka, zuciyarta ta fara tafasa kamar ana suya. Ita da mijinta sun kasance tare tun suna ƙuruciya. Shin yanzu za a kawo wata mace ta raba su? Amina bata iya barci ba a wannan daren, tunani ya cika mata kai, zuciyarta cike da tsana da baƙin ciki. Ba zan bari hakan ta faru ba, ta faɗa a zuciyarta, ta yanke shawarar yin dukkan mai yiwuwa don hana wannan aure. Da safe Amina ta fara bata wa mijin nata rayi, ta zama mai masifa da surutu, ba ta barin shi ya samu nutsuwa. Dukkan wani abu da zai yi sai ta shiga ciki ta tare da hankali. Lokacin da Alhaji Sani ya ga halinta yana karuwa sai ya ce, Amina, me yasa kika canza ni haka? Na faɗa miki ina son ki kuma ba zan taɓa barin ki ba. Amina ta ce, to idan kana so na, me yasa kake tunanin auren wata? Ni kuwa ba zan bari hakan ya faru ba, ko da me zan aikata. Bayan ganin cewa maganganu da rigima ba su hana mijin nata shawarar ƙarin yin auren ba, Amina ta ɗauki mataki mai haɗari. Ta lulluɓe kanta a cikin mayafi, ta fita da sanyin safiya bayan Alhaji ya yi safuko zuwa wata tafiya. Ba tare da kowa ya sani ba, ta nufi wani gidan boka da ake faɗin yana iya maganin hana auren namiji. Da ta isa, bokan ya kalle ta ido a zare, sannan ya ce, kin zo neman taimako ne? To ki shigo da baya da tsalle. Amina ta saki ajiyar zuciya ta ce, ina son ka hana mijina auren wata mace, ko wace ce, ko da kuwa da sihiri ne. Bokan ya bata wani asirin shan ruwa da na haɗawa a abinci. Ya ce, da zarar Alhaji Sani ya sha wannan zai manta da maganar ƙarin aure gaba ɗaya. Amina ta karɓa da murna, tana jin cewa burinta zai cika. Sai dai ba da jimawa ba, komai ya ƙare a banza. Sihirin boka bai yi aiki ba. Alhaji Sani kan ma bai iya lura ko ya fahimci sihirin da bokan ya bayar ba, kamar yadda ya shirya. Ya ci gaba da shirin aurensa. Bayan 'yan watanni sai ga ranar aure ta zo. Amina tana kallon mijinta a yayin da yake shiga ɗakin sabuwar amaryarsa Zainab. Idanunta suka cika da hawaye. Zuciyarta ta soma karyewa, kamar an cika mata mashi a ƙirjinta. Ta fara jin wani abu a zuciyarta, amma ba ta yi wa kowa bayani ba. Bayan shekara guda da auren, amaryar Alhaji Sani ta haifi 'yan tagwaye. Wannan abu ya girgiza Amina matuƙa. Ta ji kamar rayuwarta ta ƙare, kamar yadda take zargin zai faru. A hankali Alhaji Sani ya koma ga sabuwar matarsa da 'ya'yanta. Amina ta rasa kwanciyar hankali, ta daina cin abinci, ta daina walwala. Bata sake zama da Alhaji Sani da sabuwar matarsa da 'ya'yan nata ba. Ta koma ɗaki tana ta kuka dare da rana, sai dai kaddara ta rigaya ta zo. Amina bata jure ba, kamar yadda a zuciyarta ta faɗi, hakan ya tabbata. Ranar wata Litinin da sassafe aka tashi da labarin mutuwar Amina. Mutuwar Amina ta girgiza gidan Alhaji Sani. Dukkan rikicin da ta yi babu wadda ya taɓa tunanin cewa za ta ƙare a haka. Aka gudanar da jana'izarta da kuka da alheri, amma abu mafi tare da hankali shine yadda mutuwarta ta bar nauyi mai girma a zuciyar kowa. Bayan kwanaki 2 da jana'iza, gidansu Alhaji Sani ya shiga yanayi na shiru, kowa na cikin tunani, musamman sabuwar amaryarsa Zainab. Zainab ta kalli tagwayenta da ke kwance a cikin ɗaki. Tun lokacin da aka sanar da rasuwar Amina, zuciyarta ta cika da nauyin laifi, ko da yake babu laifinta a ciki, sai dai ta fara jin kamar ita ce sanadi. Tun daga wannan lokaci Zainab ta fara fuskantar wani abu mai ban tsoro. Kowanne dare tana jin kamar ana kallon ta, wani lokaci tana jin kamar ana shigowa ɗakinta, amma da ta buɗe ido sai ta ga babu kowa. Wata rana da daddare tana kwance kusa da tagwayenta, sai ta ji muryar Amina tana faɗin cewa, Zainab, na bar duniya amma kin ɗauki komai har da mijina.
Zainab ta firgita ta farka da wani irin gumi yana ceto mata, ta girgiza kanta tana jin kamar mafarki ne amma zuciyarta na tsalle kamar za ta fashe. Alhaji Sani kuwa da farko mutuwar Amina ta dame shi sosai, amma bayan 'yan watanni ya koma harkokinsa, ya ƙara a mai da hankali kan Zainab da 'ya'yan nata tagwaye. Dukkan lokacin da yake son tunawa da Amina sai ya tuna da irin rikicin da ta haddasa a gidan, amma a lokacin da ya wuce sai ya fahimci wani babban darasi: rayuwa ba ta tsayawa ga mutum guda. Bayan shekara guda Zainab ta samu nutsuwa daga tunanin mutuwar Amina, tagwayenta sun fara girma, kuma gidan Alhaji Sani ya dawo da kwanciyar hankali. Sai dai a wani lokaci tana jin kamar akwai wani abu da ya bace a cikin gidan. Dukkan lokacin da aka ambaci Amina, kowa na jin shiru ya ratsa gidan. Mutuwarta ta bar darasi mai girma a zukatan mutanen wannan gida. Darasi daga wannan labari: kishi da hassada na iya kai mutum matsala mai girma. Haƙuri da ƙaddara shine mafi alheri fiye da faɗa da abin da ba zai iya canzuwa ba. Rayuwa ba ta tsayawa ga mutum guda, kowa yana da nasa ƙaddara da irin tafiya. Idan mutum ya rasa rayuwa saboda baƙin ciki, duniya ba za ta tsaya ba, zai bar ƙarin nauyi akan iyalansa ne da dangi. To da fatan kun ji daɗin wannan labari, da fatan za ku yi mana subscribing in ba ku yi ba, sannan a yi liking, a yi comment, kuma a yi sharing domin wasu masu samu. Na gode.